Allahu barakatu. Insha Allah zama mutane shon yanda zaka je kai KYC na biyu a abib dinka. Abib network. Mani yawa bayan kun zo kun ga ga KYC phase 1 can suna mun showing a sama. Za ku ga ga KYC phase 1 ya riga ya wuce zaka yi slide din shi ka ja ya zo ma KYC phase 2 ka gama ya zo ba riga na ja ba. Sai ka taba an ka je yin KYC na biyu kenan. Bayan nan sun kawo ka suna so ne kai share apply din kai ka je kai dan musu share a cikin Twitter dinka. To already ni na riga na yi bana so sai in yi draft. Sai in save a draft sai in fita bayan kana so kai kuma zaka iya danna posting kai ka directly sai ka musu posting. In baka san posting ga tun zaka yi posting baka san posting kai sai kai back. Sai kai back ko kai deleting ko kai saving bara na yi saving. Bayan ya wuce haka in kai send ko in kai abu daya ne a can ko kai posting ko kai saving zai kawo ma apply nan dai in ka taba apply din nan bayan ka taba apply ga address din da suka ce suna bukata nan import your arbitrum 1 wallet address token to shi zaka je ka dauko ka sa nan dama already ka riga ka sa na OKX UID na ka gashi nan kana gani yanzu sai mu je cikin OKX directly sai ka fita ka je OKX naka exchanger da in ne mota OKX yo gata nan na zo OKX sai ka shiga fita ya bude maka zaka je ka dauki address din ka na bitrum ka je ka saka musu remain 2 hour mai rage a list ne network ne yake dan ba ni wala bayan ya bude maka lafiya lauko directly inda zaka je sai ka danna ka guri can da aka nuna search crypto product da can a sama inda dai ka san ake yin searching sai ka taba akai gashi nan sai ka taba akai after ka taba akai ba searching zaka yi ba sai ka jira kawai ba sa sai ka wani wallet da kanka kai searching ba kawai zaka yi slide to down after ka zo gurin searching sorry na dan yi miss kadan ba searching ba deposit zan taba sorry ga deposit kuna gani kamar haka deposit zaka taba ba gurin searching din can ba nan deposit kowa zai ga deposit a nan din shi sai ya taba after ka taba deposit zai kawo ka kai slide kasa kawai zaka ja ne kasa haka kadan kawai zaka to za ku ga gashi na bitrum gashi nan kuna gani kowa sai accepting nashi gashi nan kuna gani nayi wannan nayi aro akai sai kawai ka taba after ka taba ya bude zai ce select network to network din kun ga shi ma dama can sun ce mana arbitrum 1 ne gashi nan shi zaka taba ba na kasan ba wannan kenan don muka koma can za ku ga abin da suke bukata guda daya ne su ma karun koma vibe din kun ga sun ce arbitrum 1 kenan 1 wallet kun ga shi gashi kuna gani 1 wallet gashi to sai mu zo mu je mu yi copy in sai in taba 1 wallet din after da taba kun ga yayi ya riga ma ga address din zai bani zan dauka nan sai in dauki address din da zan je in tura musu gashi nan zan danna copy anan after na yi copy yanzu sun ce mun na yi copy sai in zo nan inda aka ce input your wannan your wallet address sai in matsi sai in yi facing sai kai facing after kai facing sai ka danna apply sai ka danna apply ga apply na kun ga yanzu wallet ta yi creating successful kun gani ko gashi nan ya ce phase 2 successfully gashi nan wallet ta hau nan kun ga ga OKX UID dina ga wallet address ina da nasa nake so a dan tura mun abubuwa na in siyar insha Allah nan zaka iya share to Twitter haka haka iya musu share zaka iya kuma ba zaka yi share ba sai kai saving a drop kamar yadda muka yi dazu yanzu kawai bare yin yi posting tunda ma remain 2 hours ya rage ayi listening a OKX bare yin yi posting kawai amma ba ka ra'ayi zaka iya fita ba sai kai posting din yanzu shikenan ka gama komai yanzu na je na dan yi posting ka gama komai sai zaka iya fita bari mu fita yanzu na riga na gama komai da suke bukata insha Allah sai mu jira insha Allah su gama wannan nan testnet ne da suke yin aiki akai Allah ya taimaka mana